mai mashin yana karfa da ni ne. Baka yi magana ba kawai hawa kai. Kano zan je. Dalla malam sauka baka san taya bane? Allah ya baka hakuri malam, Kano zan je. Baka san taya bane? Ai na zo gida, masu mashin naka aka zan dinga muku, ba zan ƙara min kuɗin mashin ba. Zan sauka nan. Nan gurin suna na Buba Bako nake, na shara na kusan ruwa tafiyar da na yau da nisa take. Malam tana zaka bi da ni ne. To ai baka faɗi inda zaka je ba malam. Oh no. Ina na yin ba Kano ba. Kano kuma? Kano? Okay to. Ai ba ta ɓaci ba duk hanyar ne bara mu juya. Ni malam Kano zan je, in ba za ka je kawai ka aje na nan samu wani. Ai malam kar ka damu, ba Kano ba zan kai ka. Ai ni daga nan har Abuja, dan ma ina na kawar mota. Ai ni daga nan har Abuja. Oh no. Kar ka damu malam, ba Kano ba zan kai ka. Hello abokina. Fito bakin hanya na samu fasinja zuwa Kano. Yau abokina mu wuce kawai. Wani mai gida tana zaka bi da ni ne. Kakkara mu ta haɗe da zambi ai da hanya ce. Ban gane ba malam. Zan je Kano ka taho da ni ne. Dan Allah ku rabu da ni. Dan Allah an ba zai ba in sauka. A'a ba zai ba. Dan Allah ku rabu da ni. Ba zai wallahi sai mu kai Kano. Dan Allah ku rabu da ni. Wallahi sai ka je Kano. Dan Allah ku rabu da ni. Sai ka je Kano.